la famille Starboy daga Germany. La famille shekaran jiya na video biske ga Senegal inda nake cewa CNSP ta yi contaminate Senegal ko in ji ta yi contaminate Usman Sonko. Ra'ayin Usman Sonko da ra'ayin CNSP ba su da bambanci. Dan jimma ne da dan jimmai. Imagine tuwa a ce yau Usman Sonko ya zama shugaban kasar Senegal. Faransa sai ta yi kuka da idonta. Tun ba a je ko ina ba. Caccakar da yake ma France tana daidai da irin caccakar da CNSP take ma France. Magana ce ta incin kai, magana ce ta abin da kuka yi baya mun shi kun taimake mu, ku shayi hannunku yanzu muna iya. Matasa mu mun shigo so muke yi mu ga abin da turan guzo nadi. So muke yi mu ga yau a ce muna iya mu da wanda muke so, wanda ba mu so ba mu yi da shi. Shine wanka. Saboda haka la famille kan isa muku discours in Usman Sonko. Wannan video ina son araba mai shi lungu da sako ko ina da ko ina ya shiga saboda matasa su san cewa abinda muke nan muna yi ne mu duka dan kanmu. Tunda mata yanzu shugabin da kan sun gane wanda ba su yi magana da suna hita su yi magana. Kenami tahiya ta kamo hanya. Saboda haka la famille mu saurari Usman Sonko ku ji irin caccakar da yi ma France. Usman Sonko. France lève son genou de notre cou. 7 siècles de misère fait de traite humaine, de colonisation et aujourd'hui de néocolonisation. Merci. Cela suffit. Il est temps que la France nous foute la paix. Merci beaucoup. Il est temps que la France prenne exemple sur ses voisins européens. L'Allemagne est la première puissance économique d'Europe, loin devant la France. La 3e ou 4e puissance économique du monde. L'Allemagne n'exploite aucun pays, aucune colonie. Je peux citer l'Italie, je peux citer l'Espagne, qui avait des colonies avant, mais qui n'exploitent personne, qui ne font pas ingérence, qui n'imposent pas des dirigeants dans leurs anciennes colonies. Au nom de quoi la France croit pouvoir continuer à nous imposer des dirigeants, à faire des choix à notre place. Cela doit cesser et l'Afrique nouvelle, la jeunesse africaine, les élites africaines, la diaspora africaine dit non, ça ne peut pas continuer. Merci beaucoup. L'hypocrisie de cette France se vit et s'exprime tous les jours. Prenons exemple du cas du Mali et du Tchad. Au Tchad, la famille kayin shi magana na wanga shine zan gwada muku bambanci na da sauran yan TikTok, bambanci na da sauran yan gogormaya, bambanci na da sauran jama'a yan masu gwada cewa suna son Niger. Ina magana ba ina magana bane bisa kai ga abin da hankali nake bani. A'a. Ina magana ne bisa kai ga abin da yake faruwa in yi magana akai. Saboda kan dan shi zaka gani yana da wahala ka dauko magana ta biyu ka buga su kama da juna ko ka ga sun ci karo da juna saboda mi abin da yake faruwa exactly abin da nake magana akan shi. Waga magana za shi ta Senegal ta Chad da Mali duka mai bibiya ta wata 6-7 da suka wuce baya nayi magana akan Chad. Exactly magana da nayi shi ta zai maimaitawa. In ba ku manta ba akwai lokacin da nayi zo ne wani video na yanzu ya kai 400. Maganar da nayi ita ce shugaban kasar Ghana ya doyan maimaita. Wani shine zai gwada muku cewa ina da bambanci da sauran mutane da ke magana. Ina magana da abin da hankali nake ba no. Ko ra'ayin kai na no. Ina magana ne bisa ga abin da yake faruwa. Shine yasa kake gani duk lokacin da nayi magana ba su karo da juna. Magana ce abin da ya faru nake kokarin in ga nayi magana akan shi. Saboda kana wagga magana da nayi wata 6-7 baya ita ce zai maimaitawa abin da France ta yi Chad. Ku saurare shi. Où le processus constitutionnel a été interrompu, la France a applaudi et son président est allé consacrer le nouveau roi. Au Mali, où ce n'est pas le processus constitutionnel qui a été interrompu, mais le processus de transition, la France a condamné et même a pris ses clics et ses claques pour dire qu'elle quitte le Mali. Ça, c'est de l'hypocrisie. C'est le 2 poids, 2 mesures. C'est le double langage que la France tient en Afrique. Quand on a interrogé M. Jean-Yves Le Drian, nan kuma zai magana akan Côte d'Ivoire inda M. Ouattara yayi manda uku. Yayi sun yi kwadanen kudi ta wanga bangare kamar yadda tsohon shugaban kasa Gbagbo ya hodi.
sai su condamner coup d'etat na su accepting coup d'etat inda suka condamner ta waje ne inda ba su nan gaci inda suka kai bada okay nan waje ne wanda su ne suka shibga kuma su suke son su girba ku saurare shi. Sur la situation en Côte d'Ivoire, pourquoi la France a laissé faire un 3e mandat? Il a dit simplement pourquoi il l'a accepté pour Ouattara et pourquoi elle le refuse pour la Biélorussie. Puisque la France a condamné en Biélorussie, a même poussé l'Union européenne à condamner. Monsieur Le Drian répond en disant que c'est parce qu'en Biélorussie, il y a eu des millions de personnes qui sont sorties dans les rues et que ce n'était pas le cas en Côte d'Ivoire. La famille Moussa Dagana, abin da kiso in ce nan. La famille, ku saurari bidiyon nan kwanta da ku saurari shi da kyau in ka saurara baka sake baka fahimta baka sake mai do video ka saurara. Kaji abin da yake yana faɗa bai da bambanci da na CNSP. Dan shi yasa muna yaki biskan social media. A ci gaba da muna share zamu zakun irin wa'annan suna na iri daban-daban. Wanga discourse yana da ma yawa. Zan sake sa rabin shi gobe insha Allah. Na farko da wannan Star Mo daga Germany. Ma da aka rona gaba. Bam! Jihar Maradi musamman yanki na Dan Isa ya kasance yanki mai tasowa a cikin wasu 'yan shekaru mai nuna cewa akwai arziki na zinariya. Yau idan ana maganar zinariya ƙasar Niger daga an ce aga da sai an ce Maradi. Alhamdulillah masha Allah. Sai dai abin da ke ba wa'ansu mutane 'yan Niger mamaki kuma wani abu mai ce musu tuwa ƙwarya sai dai suka ce su sun san cewa alhamdulillah masha Allah kukansu matakar zai isa wurin shugaban ƙasa sun san cewa kukan nasu za a shahe musu shi. Yau muna magana akan wato abun da ke faruwa idan muka ɗauka wata tabi'a ce shin bamu sani ba doka ce koko son rai ne na kamfanin nuka shin gwamnati ta san da ana haka nan ko bata sani ba. Mutane za su shiga daji ko da lalle ba bisa ka'ida ba su je su gano inda zinariya take su yi ta aiki shekara ɗaya har zuwa shekara 2 ko watanni har a gane ke cewa akwai zinariya wannan yankin sai kaga wani mai hali ya tafi ya nemi firmi. Lalle an riga an ce neman firmi ba lahi bane ba, dukkan dan ƙasa iya cika takardu iya neman firmi idan ya cika ka'ida gwamnati ta so za ta bashi firmin ya ci gaba da aiki. Sai dai abin kaushi abin kaitu shine wa'annan kamfaninnika mafi yawa suna kora waɗanda su ne sanadiyyar gano zinariya a wurin. Shin me zai hana gwamnati sa doka? Mu dai a matsayin mu 'yan ƙasa muna neman alfarma wurin gwamnati. Waɗanda suka riga su ne a gurin. Shin me zai sa kamfani ba ya aiki tare da su ba ya bar musu rijiyoyinsu? Kamfani ya sa musu wani haraji wanda ya kamata a ce sun biya ma mai firmi. Yau za mu buɗe live insha Allahu ƙarfe 11 na dare za mu tattauna akan wato wanga bayani.